Turƙa shi. Lallai a yanzu haka cece-kuce ya riga da ya ɓarke tsakanin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu sauran 'yan mazaɓu na cikin jam'iyyar NDC. A lokacin da aka kai ƙarar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tare da shi da mataimakin nashi Peter Obi akan cewar ba za a tsayar da su 'yan takarar shugaban ƙasa a shekara na 2027 ba. Wannan ruɗani da kuma wannan alhini ne ya sa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara firgita sannan kuma ya ƙara razana a wannan shekara ta 2027 da ke gabato mu da kuma suka tsaya a cikin jam'iyyar ta NDC. Baya ga irin gwagwarmayar da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suka sha a baya tare da shi da magabatan nashi da kuma magoya bayan shi. A lokacin da suna cikin jam'iyyar NNPC a kwanciyar hankali ciki ta ba tashin hankali ba komai. A lokacin da wasu masu magana suke cewa da a ce Peter Obin yana son shi kuma yana yin shi kuma yana so su yi tafiya tare da shi ya kamata ya tashi daga jam'iyyar tashi ya dawo cikin tafiyar NNPC ɗin. To amma sai ya ƙi dawowa cikin tafiyar NNPP ɗin. A lokacin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tashi ya koma cikin tafiyar jam'iyyar ADC. Inda jam'iyyar ADC suka faɗa mai tukuru a shekara ta 2027 ba su taɓa ba shi muƙamin shugaban ƙasa ko kuma mataimakin shugaban ƙasa ba tare da shi da Peter Obi. Wannan abun ne ya sa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya razana sannan kuma ya firgita sosai. Sannan kuma ya ce to zai fita daga cikin jam'iyyar ADC ɗin. A lokacin da ya tashi tattara ina shi da kuma mutanen shi suka koma cikin jam'iyyar NDC. Shi dai gashi nan ita ma jam'iyyar NDC ɗin tana nema ta kwaɓe. A lokacin da suka kai ƙara kotu suka ce sam ba su iya tsayar da su ba. Saboda suna da 'yan takararsu wanda su tsayar a shekara ta 2027. To masoya ma'abota kallon shahararren wannan shiri, za mu so ka ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa wannan ƙarshen bidiyo. Sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka. Da ka taimaka ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai baka damar samun labaran ku da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tattara ina shi ya ce zai koma jam'iyyar PRP saboda irin abubuwan da suka faru. A lokacin ne Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zai tattara kayan shi sannan kuma zai koma jam'iyya ta RPP. Saboda ya gaji da irin wannan abubuwan da suke faruwa na irin ƙalubale da kuma wulaƙanci da cin mutunci da ake mai a cikin jam'iyyun. A wannan batu ne Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ya kamata a ce ya ƙara tattara kayan shi yanzu ya koma jam'iyyar NNPP. Saboda irin abubuwan da irin firgicin da suke ƙara faruwa a game da shi tafiyar tasu. Wannan abun ne ya sa injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma babban mai gidan nashi Dr. Abdullahi Umar Ganduje suka fito suna mai dariya sannan kuma suna mai kallon ya riga da ya yi daman tun farko ya riga da ya yi gwari. Ya riga da ya sai kayan miya ne sannan kuma ya bar shi a daɗe ba tare da ya fitar da shi kasuwa ya siyar ba yana jiran ya tashi. Sai gashi kuma yanzu kayan miyan ya riga da ya mutu gaba ɗayansa ya lalace. Kaga ba batun riba sai dai batun faɗuwa. A lokacin da suke mai da martani ta haka ta fagen fama. Sannan kuma Rarara ya fito ya ce a lokacin nan ne zai tashi zai yi wata sabuwar waƙa bisa irin wannan abubuwan da suke faruwa na tsula ya kasa tsayawa cikin jam'iyya ɗaya. To mai saurare a nan za mu dakata sai ku ci gaba da biyo mu domin samun cikakken labaran da mu zo